Wallahi wannan taro mun zauna mun shirya shi ne don nishaɗi da jin daɗi. Shekara da ta wuce waraka don taron ma bai kai haka ba, muna tunani muka yi shi a Sephora wanda aka share ki aka ji daɗi aka yi ra. Da muna yi babu kayan sauti kamar bara kenan, amma wannan karan an samo kayan sauti kuma an ƙara samun masu kamar 'yan jaridu da abubuwa da haka dai gurin kafafen yada labarai an samu, kuma an yi nishadi an yi farin ciki. Wanda yake da hawan jini ma yau muna tunanin ya sauka insha Allah, sakamakon yau an yi farin ciki an sha rake, dan ni kaina ma na sha zai yi wajen sanda biyu insha Allah. So da yawa dan akwai lokacin da nake ta kudin mota ta ina shan rake ban san nayi ba, sai da na gama na tsaya na rike hannu haka na rasa me yake min daɗi a ƙafa ne ta tafiya, dan ma dai wani ya ƙara min raken na rage hanya.